Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauki. Kana son ka gane mace tana son ka tsakani da Allah. Mace tana son ka tsakani da Allah ba ruwanta da tambaye ka kuɗi ko kuma ka bata wani abu na duniya. Mace in tana son ka tsakani da Allah babban burinta ka aure ta ba wai abin kenan dafi an fil amana ta da a zaman kurkuku wannan gida ga damuna ya rafto miki aka kabari huta sai dai ya fa miki ruwan ayatul kursiyu kawai a mai da kasa abin ne to wallahi tallahi ba zai yiwu ba kowa ya neman addu'a yana Allah ya rufa min asiri ya kai ki gidan sutura an ɗibi kaya na alfarma an kai ki GRA ya ɗauke ki yanzu ya kai ki ghetto area. Iska kina magana kina mini kallon tsarinki kina wani kallon kin waye ina wayewa kan titi ana kiran ki da hau market. I go crazy, I go dance, I go break in my way. Maza da juya in daina yi da kai ba da rayuwa ba mu kai ba zan iya ba ban gane ka barci ba za ya zo ba ni ya aure da kanmu mun ci ba za na yi ma halin mai yau da ba domin ka kauna ba ta bari in yi in daina farka Allah ba zai bari